sunanki kurewa lissafi wannan sai ma'aikatan banki dandazo na al'umma wannan shi ka wasu mamaki ɗanɗanin sadauki ne da ura za mu hau doki gyara gaba dai sai kai gaba dai sannan sabu dai ayya ina kuke ina suke ina yan karatuwan suke ga jirgin hausa ciki muke rana gida da na tsallake batun tantance gida ake masoyan hamza da ku nike mutanen hamza da ku nike kuma matasan hamza da ku muke yan uwa gun hamza da ku muke abokan hamza da ku muke ga sadauki nan ku miƙe da gaske komai ya tsaro mai gida annan ku tsara wa masu yaya nan faru hamza masu karfi nan nasibi da gaskiya an gwambarin ta na ja na hango nan nasibi da gaskiya duk sun taru ga hamza dan sulaiman nan nasibi da gaskiya duk sun taru kuma uban sulaiman nan nasibi da gaskiya duk sun taru baban ahmad muna dai nan nasibi da gaskiya duk sun taru baban da kai ya zauna nan nasibi da gaskiya duk sun taru mijin naja sadauki mijin naja